ga kofa shi ne yake tare da femi yana cewa stop yi ma hanya, wanda kamata yi kaga wani shugaban jam'iyya ya yi jagoranci ya kai shi. Kaga haɗi so ake a haɗin ƙasa, sanata Rabi Kwankwaso izo da shi da jam'iyyarsa da ɗan kanzaginsa. Akwai mai kanzagi wannan ya zo nansa ko Galadima yake ko Galadima mai sanata Rabi Kwankwaso za a zaɓe shi, za a yi waye kiru ko wannan ka ce wani kuma kofa ne zai je kai ka shi ke ma hanya yana begin ina ore da ore kini ne ware an ba da ana duba ne ɗan tuni shi Kwankwaso problem ne ya zai nemi ƙali. Duk abin da yake ta yi kenan ya faɗa a gaban beni ya ce ba komai ba matsala. To karo kala ga mana idan harshen da ka juya wata ba su ma fahimci. Ai mudi Yarabawa ne ba haka aka faɗa ba, aka ce Kwankwaso da mudi Yarabawa ne ko ka ji an faɗa ba a lokacin da yake gwamnan jihar Kano. Yarabawa ne yanzu Yaraba uwa da yake sabo kila rukwai mutanen Kano da ke magana. To ai shi da mutanen Kano sun ji ai Yarabawan da sun ji. So kake su ji ba su fahimta. Duk sun ji Yarabawa ne, duk mu Yarabawa ne. Yanzu aka ji aka faɗa ake cewa da Allah duwali a taimaka ba ne matsayi na yadda zan tafi. Amma magana haɗin gwiwa ta jam'iyya a bada mukami, ai sai kaga shugaban jam'iyya na NNPP na ƙasa, sai kaga jigajigai, sai kaga shugaban jam'iyya namu, sai a tafi ɗunguru gashi an kawo wani ɗan takara. Amma kar ka manta akwai sanayya tun a baya. Ya san lokacin da ya gwamna ya san irin jajircewa su. Atiku kuma a wannan lokaci mataimakin shugaban kasa ne. Waye fi sanin wani wanda a lokacin shi Atiku tare suke da Bola Ahmed Tinubu, domin Obasanjo baya san Bola Tinubu ya rike masa kuɗi, in zai zo ma baya zuwa gurin kowa, gurin Atiku yake zuwa. Me yasa bai je ba? Alaji kawai mutane yan buge yan sata hanya sun gama harkarsu suna zo kuma su kautar da hankalin mutane. Amma dai mun gode Allah, kowa ya ki mai girma Bola Ahmed Tinubu. Ganduje ya ɗauko shi bakin jini, kowa ya ki shi saboda Tinubu. Yau kuma gashi Tinubu ya zama gwal, kowa so yake a ɗau hoto da shi. Ai ga wani ya je kanu dariya ma na yi wallahi na gode Allah. Ashe dai abin da bai girma gona Ganduje ya ɗauko abin arziki, da abin tsiya ne a zo a rika alfahari da shi. Ganduje ka gode wa Allah, kuma na gode maka da Allah sa an hada da an dan yi malin nan wallahi. Wata gilla ka nan kaga magana ta kare. Bari me da kai baya kaɗa. Na. Ka ce